ban fahimci me yake faɗa ba. Ke kin san ba kya sona kuma kika amince da magana aure na ni da ke? Umarni mahaifina na bi. Okay, fine. Dama akwai dan tsaraba da na zo miki da shi. Naira 100 ne sai ki dan yi manage saboda. Me zan yi da kuɗinka? Ba abin da zan yi da kuɗinka. Lafiya lauya Rabiu da jiki. A jiki wallahi alhamdulillah. Da fatan dai magungunan da na rubuta an siye shi ko kuma ana amfani da shi. A yanin ku wallahi dun turan da muka dawo daga asibiti ma da su yake amfani wallahi. Alhamdulillah wallahi. Yawa kuna bashi a time din da na rubuta a dinga bashi ko? Ba ma saba ko kana wallahi ana bashi. Yawa. To na ga kuma wannan yawan tunanin da yake yi ne a gwajin da muka mai gaskiya zai iya inda yana yawan tunani zuciyar shi za ta iya bugawa fa gaskiya. Don gaskiya ku san yanda za ku yi ya daina wannan yawan tunanin yanda yake yi haka. Insha Allah dai za mu iya kokarin Allah da za mu ga hakan ba ta faru ba. Bi izinin Allah rabbi za mu iya kokarin Allah yadda. To gaskiya ku yi kokari gaskiya. Yau daman zan wuce gun aiki ne na ce bari na biyo na duba Rabi'u da jiki. To mun gode fa. Allah saka da alkhairi. To in kuma da wani abu da zai biyo baya sai ku dan yawan abin nan tuntuɓa na. Yawwa. To a gaishar da shi. To a gaida gida. To a gaida gida. Allah saka da alkhairi. Nagode. Ango. Alamin nawa kenan. Alhaji ka bari. To dakata. Wato ni fa anan za ku banni. Saboda ni fa kaɗai ya kamata in yi tsalle in fada ciki ba. Haba Kamalu, ya za mu zo kuma ka ce ba za mu shiga mu je mu ga amarya ba? To Alamin banda abunka yau ne fa daren farko fa kai ka fi kowa sanin wannan ranar farko da aka kawo ta ba. Haba Kamalu, mu sha wuya tare kuma duk yanda muke da kai a ce yau wai amaryan nan ba za mu je mu ganta ba. Ka je nan ba? A dakata Al'amin. Yanzu dama a ka'ida ba lalle dole sai an raka ango har gurin amaryarsa ba. Kaji. Tun da ya faɗa haka mu haƙura mu kyale shi ya je. Kaji banza dan fancala kai dama duk wani abin arziki ba za a samu goyon bayan ka ba. A'a yau fa gaskiya ya faɗa ko ba gaskiya bane? To kai ma dai yawa to abin nan da nake so ka gane a nan shine ba fa faɗa bane yau rana ce ta farin ciki. Duk abin da ake ciki dai ku je gobe za mu haɗu amma fa yau din nan fa ni fa a daga nan fa sai dai gobe. Dai yanzu ku je gobe za mu haɗu. Yawa ni barin yin shiga da to ango ango ka sha gaishe ango gaskiya ne kana to Allah ba da zaman lafiya. A'a ai abin nufi goben da za mu haɗu. Allah ya kai mu gobe. Yadda ake ciki dai gobe. Allah ya kai mu gobe. Allah ya kai mu gobe. Bare kuma sai mu je ko tun da dama haka kake so.
mu je. Assalamu alaikum. Amar su ta ango, ya kamata ki ɗago fuska ki kalli angon naki mana. Magana nake miki fa. Kin san dai mai faruwa ta riga da ta faru, yanzu ke matata ce, kuma a yanzu ina damar da zan iya mai da ke bazawara. Amarya kenan. Haba sweetie na, ai akwai wasa tsakanin masoya ko? To na sake ki saki ɗaya. Kina mamaki ne? Kin ga yanzu kin bani hankalin ki ko? To na ƙara miki saki ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamalu ka san me kake faɗa kuwa? Na sani mana masoyiyata. Yanzu da ba miki wannan wasan ba, da ba za ki bani hankalin ki ba. To na ƙara miki saki ɗaya. Kamalu ka cuce ni. Ka cuci rayuwana. Haba Fatima, daga wasa? Aka ta Kamalu. Idan har kai jahili ne, baka sani abin da kai yanzu duk wani igiyan aure tsakanina da kai ka sinke ba. Ni fa wasa nake. Ba na son magana. Ka fita ka bani guri, ba na son ganin ka, ka fita ka bani guri. Ya kamata ki saurare. Ba na son ganin ka, ka fita ka bani guri, ba na son ganin ka. Fatima. Dan Allah dan Annabi ki taimaka mu. To daga wasa ba ne miki ba. Wannan abu ba ni ba da gaske nake ba. Wasa nake yi a matsayin ki na matata, ni ba zan yi wasa da ke ba kenan. Fatima. Dan Allah ki bude ko.
Yawwa, hello. Kuna ina ne da Allah? Dan Allah ku zo yanzu nan akwai matsala wallahi. Ka ga malam da Allah ka bari idan ka zo duk zaka ji wannan ka zo da Allah yanzu dan Allah ku zo yanzu nan alamin. Ok to shikenan da Allah ina jiran ku da Allah. Yanzu nan. Amma ke boy ka tafka babban kuskure. Yanzu fa da kenan za su bata ta. Wallahi ba wanda ya isa ya raba da matata. Ai dole mata dawo. Haba al'ami. Shi kenan mutum ba zai wasa da iyalinsa ba kenan? Dakata Kamalu, babu wanda ya isa ya haramta maka wasa da matarka. Amma ka sani cewa abin da ka aikata ka tafka babban kuskure. Domin kuwa ba kuskure bane wanda za a iya gyara shi a yadda kake tsammani. In har daga sai ka yi wa matarka saki ukun nan. Domin kuwa a halin yanzu matarka ba ta sake dawowa a matsayin matarka ba. Har sai ta yi wani auren ta fito sannan za ta sake dawowa a matsayin matarka. Ƙarya kake Kabiru. Ƙarya kake. Bari in gaya maka. Babu wanda ya isa ya raba da matata. Ka gane ko? Allah gafara can. Kai. Ke boy. Dan tala yanzu banda abinka daga gama sakandare ɗinka yanzu zaka ce zaka tafi aikin ɗan sanda ni ana garin da zaka ɗau shawara ai da ka yi haƙuri ka je ka ci gaba da karatunka tunda dai gabaki ɗaya ba wani girma kai ba shekarun naka ma dududu guda nawa ne a duniyar ma gaba ɗaya ina ganin ka yi haƙuri ka je ka ci gaba da karatunka in Allah da tunda dai muna nan komai zai abin nan ɗinsa. To daman kawo abin da nake gani shine wajen biyan kuɗin makaranta kaga binni ba ɗaya take da ƙauye ba. Ƙauyen ma kawu da yaya muka gama makaranta ga wajen siyan abubuwa shi yasa na ce da je nemi aikin kawai nake gani zai fi sauki kawu. Ba haka bane ba ai ka san har yanzu da sauran dama babu wani abu in ma kana tunanin ko wani abu ne wanda zai kawo ma na kasa a wajen harkar karatunka kamar kuɗi ko wani abu ni na ɗau alƙawarin zan taimaka ma zan baka duk yanda za ka je ka ci gaba da karatunka babu wani abu. Ka yi haƙuri rayuwa yanzu aka so mata ai ku yara ne mu za mu tunanin wani abu mai gaggawa a rayuwa amma ku da kwanakin kuma nawa ne ma gaba ɗaya a duniyar babu wani abu ɗan tala a yi haƙuri. Ranke daɗe matata ranke daɗe matata yanzu Kamalu dan ubanka a aura ma yarinyar daren farko kai mata saki uku kuma yanzu kace ka biyo ka zo gurinta a wani dalili zaka zo gurinta an ce ma kowa mahaukaci ne irin ka kai daɗe dan Allah dan Annabi ka taimake ni wallahi da wasa ne mata saki ukun nan ba da gaske nake ba to ai shikenan za ka ga wasa dan tala tashi ka je ka kira mun matasan garin su zo su yi ma dukan tsiya a gurin nan dan Allah dan Annabi ranka daɗe a dawo min da matata kowa mahaukaci ne irin ka dama zaman da kake abin ni babanka bai koya ma komai ba saboda baka hankali dan ubanka ina ka taba ganin an yi irin wannan yo Allah na daren farko a kai yarinya daren farko girman Allah a taimaka mu ka zo gurin ta dan Allah dan Allah ranka dade ka taimaka ranka dade dan girman Allah ka taimaka mu kai hakuri zaka fita a wulakance fa ka bar garin nan ka ma nan baka jin magana ko kuskure ne kai hakuri ranka dade dan Allah a taimaka mu kai hakuri ranka dade kai hakuri dan Allah ranka dade mu di ku yaran nan duka na nan wayo Allah a takaice wannan shine labari na babba daga lokacin da mutanen nan suka far min ban ƙara sanin a ina nake ba sai kawai ganina ne a nan wannan shine ɗan takaitaccen labari tabbas wannan babban al'amari ne ya kamata ka koma domin ka san halin da kake ciki
duk da cewa ba aure a tsakaninku da kai da Fatima, idan har labarin da ka faɗa gaskiya ne. Ha baba, babu wanda ya isa ya raba ni da matata Fatima, saboda matata ce, don haka bana tunanin akwai wani abu da ya isa ya raba ni da ita, don haka dole matata ta dawo gare ni. Lari, ki ɗaure min kayana, gobe da sassafe zan bar garin nan, zan yi tafiya ta.